Bayan ka samu abinci kan narka a cikin kafin an ainihin da zama yau da zan ga wani yaro ya bai girta da abinci kai kuma ba na abinci ci to mu kan wa muka kawo ai a rayuwa ai ka ji yunwa kawai ba a ce ka da nama ba alƙur'anin Allah. Amma alaikum salam yauwa sa dai Allah sa mun sani Allah garin nan kada Allah wani malami ne ko wani malami gaskiya to malamin da kowane malami gaskiya babban malami ne malam Lamara ne. Allah ya zai same shi To an kaɗan sha kwanan nan kaɗan baranda kawai za ka samu ya ga baranda shikenan nagode Allah ya biya mu yawa wannan kana ganin shi da ganin sa bara mu dama na kan zo ina tambaya ne na tambaye su samari guda biyu a baya akan duk a garin daɗi wani malami ne ko wani malami gaskiya da suka ce mu suka kwatanto mu ina shawo bayan layi akwai wani gida zan gani mai rufa akan na zurin duba ya malam ko an san shi ne ai ka zo kai gida ai to ni ne ai malam kai ne Allah ga mata malam Allah biya dama ina ta wata tambaya ne to Allah sa na san kan an ce ciki idan da gaskiya tsini baya huda da ina da tambaya ko ba gaskiya ne ciki ne da gaskiya tsini baya huda gaskiya ko baya huda kan kowa gaskiya na kowa gaskiya baya huda bare ku kenan haduwa ta ne da zama dama ina so da kan jarraba ne kan malami irin kwarki son gwadawa dama Boys group, mun danna mu ne lo